Assalamu alaikum, kuna lahiya, ya gari ya zaman duniya. Kokowa wannan wadda Isaka ya tahi ta Turki. Kokowa ce wadda take kowa akai sai ka iya ta sannan za ka je wurin yinta. Kokowa ce wadda ni da kaina mun tahi can ƙasar Turai, ƙasar Suez da ni da Kariman Muhammadu da Sani Abdu. Abinda mun kai can wata uku ana koya mana ita kafin a fara wasan. Sai da muka yi wata uku ana koya mana wannan kokowa, cikin wata na hudu an ka yi ta. Kuma da sunan Ghana mun ka zo. To kokowa ce wadda an ka kira Isaka kanta shi na ɗaya nan ko an tarma ta kwana ɗaya bai yi ba. Bai san yadda take ba, ko da an yi kokowar Isaka akwai wuya shi sa abin da zai yi cikin wannan kokowa. Saboda haka jama'a, Isaka shi dai na matsayi ne ɗan kokowa, na matsayi ne champion, an kire shi ya zo. An kire shi ya zo duk iyakar ladabi da biyayya wanda ya yi cikin kiran da an kai mai ya yi. Abin da muke fata Allah shi kawo shi lahiya. Amma magana a ce Isaka ya yi kokowa har ya samu wata galba can, ta wannan maganganu na dai na mutane sai dai a hankali. Isaka bai samu yin kokowa ba can ƙasar Turki. Saboda haka jama'a, ina ta jin wasu bokalkaluka ana ta ya yi kokowa, to Isaka bai yi kokowa ba. Saboda akwai teni wanda ya kamata a zo da shi bai zo da shi ba. Teni na kokowar da kuma takalma na kokowa, kuma akwai lisansi wadda ake ɗiba in za a kokowa, to duka bai da su. Saboda haka kenan kaga babu ta halin da zai yi kokowa. Kuma kokowa ce wadda ila dole sai ka koye ta kafin ka yi ta. Tunda in ka zo zaune dai baka faɗi ba, in kwance ka yi ribda ciki baka faɗi ba, in jigirce ka yi baka faɗi ba, sai in ka zo reran kuma kafaɗunka sun dibi sama shine a kayanta. To kaga kenan yan uwa, Ubangiji Allah dai shi ba da haƙuri, kuma Allah shi ba mu haƙuri da sauraron jama'a da batutuwan da ke hitowa. Daga naku Manu Mai da La'ilu Buza nake tura muku wannan. Shekarar da mun ka zo wannan kokowa mun zaka gane an kai ma Mamman Usman kudeta. Mun zaka daga wurin yin ta Ghana shekarar na mun ka zaka.